Zai iya kasancewa kana fama da tsatsagiya, likita ya rubuta maka praziquantel. Kake tunanin ya ake amfani da shi, wani side effects zai iya janyowa, wani matakai ya kamata ka ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan maganin. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayanin waɗannan baki ɗaya. Ka kasance da wannan bidiyo zuwa ƙarshe yanda ba za ka rasa wani bayani mai muhimmanci ba. Sunan maganin praziquantel, amma ana sayar da shi a brand name Biltricide, sannan yana zuwa a sigar tablet. Da wannan muka zo yadda ake shan maganin. Ana shan praziquantel sau 3 a rana, bayan awa 4 ko kuma bayan awa 6, sannan kuma a rana ɗaya tal. Idan za ka sha praziquantel tablet, ka haɗe shi da ruwa kofi ɗaya, kar ka tauna ko ka narka shi, saboda tsananin ɗacin maganin na iya janyowa ka ƙware ko ka yi amai. Adadin maganin da za a sha ya dogara da dalilai da dama, kamar shekarar mara lafiyan, wani irin larura za a magance. Dalilin haka ka sha daidai adadin da likita ya umarce ka, kada ka sha fiye da haka ko kuma ƙasa da yadda ya umarce ka. Da wannan muka zo muhimmancin maganin. Praziquantel magani ne daga rukunin magunguna da ake kira antihelminthics. Yana aikinsa ta hanyar kashe tsutsotsi. Dalilin haka akan yi amfani da praziquantel wajen maganin schistosomiasis. A Hausance ana kiran shi tsatsagiya. Schistosomiasis wani nau'in infection ne da tsutsotsi rukunin trematodes ke janyowa. Sannan akan yi amfani da praziquantel wajen maganin liver flukes. Praziquantel magani ne mai matukar tasiri, amma duk da muhimmancinsa, kamar kowane magani yana da side effects. Za mu lissawo waɗansu daga cikin side effects ɗin wannan magani. Mutum ɗaya cikin 10 da suka yi amfani da maganin sun fuskanci side effect kamar rage sha'awar abinci, jiri, ciwon kai, kasala, ciwon ciki, tashin zuciya, amai, matsananciyar zufa. Sama da mutum ɗaya cikin 100 da suka yi amfani da maganin sun fuskanci side effect kamar gudawa, ciwon kai, ƙaiƙayi, ƙuraje, ɓandalla a kan fata. Ba iya wannan kaɗai ba, praziquantel na iya janyo side effect kamar allergic reaction. Wannan na iya bayyana da alamomi kamar kumburin fuska, baki, harshe, maƙoshi, yin numfashi da ƙyar ko kuma wahalar haɗiya. Da wannan muka zo matakan da ya kamata a ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan maganin. Idan ka sha praziquantel ka ji alamomin allergic reaction, ka dakata shan maganin, sannan ka hanzarta ka je ka ga likita. Za a iya yin tuki bayan an sha praziquantel, amma idan ka ji side effect kamar jiri, yana da kyau ka kiyaye. Praziquantel na cin karo da magunguna da dama. Dalilin haka ka sanar da likitanka dukkan waɗansu magunguna da kake amfani da su. Grapefruit ko grapefruit juice na ƙara adadin praziquantel a cikin jini fiye da kima. Wannan na iya ƙara haɗarin fuskantar side effects. Dalilin haka ka ƙaurace wa yin amfani da grapefruit ko grapefruit juice lokacin yin amfani da maganin. Ina fatan yanzu ka san yadda ake yin amfani da praziquantel. Idan kana da tambaya, ka ajiye a comment section. Insha Allah zan yi ƙoƙari in amsa baki ɗaya. Kai sharing zuwa ga wani ɗan uwa ko aboki da ka san wannan bidiyo zai kasance mai amfani a gare shi. Sannan kar ka manta kai subscribing domin ci gaba da samun irin wannan bidiyo mai muhimmanci.